Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan faifan bidiyon na mai albarka. Ina mai ƙara tunatar da ku kada ka manta idan yau ne farkon zuwan ka daure ka danna mana subscribing ka na karanna karrawa. Insha Allah bidiyon mu ne yau zan nuna maka yadda za ka yi creating din award na WhatsApp ko na TikTok ko na Facebook, award da irin wannan da ake bayarwa. So da farko za mu yi amfani da application ne na biyu wanda ko ya sani, sai ka zo ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi da rage kawo ka nan a fuskan wayan, sai ka zo ka rubuta nan kamar yadda muka saba, ka rubuta abin da ake so. To mu muna son ne award, sai mu rubuta create 3D mockup award, 3D mockup of create 3D mockup of WhatsApp award, which is a name of Z graphic, sai mu danna, sai mu ja. It takes 2 time, so that sai mun dan jira. Bara mu ga abin da zai bamu, ko da ya bamu idan bai mana ba muna kan iya sake jarabtawa da wani kalan suna, saboda kakan iya yi na farko ya baka ila kalar design din da baka so. So idan kana son canzawa kana iya cire kalma guda ta wani suna ko ta wani rubutu, so kana cire ta idan ka sake dannawa zai baka wasu kalan kuma bancin wa'incan, ko kuma ka ƙara yin adding din wani extra ne. 7 din dai har yanzu ina ba matsala. Kun ga nan ƙasa don aikin mu ne wanda muka yi da cikin app din. Komai kake so app din za ta yi generating din shi. Kun gani ko? Service din ya tsaya, balantana mu ga hotunan da ya bamu. Sai kun yi haƙuri ban so bidiyon ya kai mu haka ba fa. Yawa, good, thanks, good. Yawa, kun ga yace ba mu ko ga award na ma ya so not found. Kana da dannawa za shi kai ka inda za ka yi downloading. Ba na son bidiyon namu ya yi tsayi. Yawa, ya buɗe ma. Kun ga wajen ɗaya nan sai ka danna shi, kana dannawa sai ka yi downloading, finish. Kada ku manta da maganar subscribing, please.